kishin kasa gun a gaida muje da kaunar gida gun a gaida muje da san jama'a gun a gaida muje da san yan uwa gun a gaida muje da na ta gani gidan tambari zani alhaji abubakar muje da zan je da gaisar ba wani ba abubakar muje li gyara zama a shingen gari mai kare gida sai ya tambarin al'umma wanda ke ja da kai zai karye abubakar muje li gyara zama a shingen gari mai kare gida sai ya tambarin al'umma wanda ke ja da kai zai karci kasa abubakar muje li gyara zama a shingen gari mai kare gida sai ya tambarin al'umma wanda ke ja da kai zai karci kasa da shi ya san batuna kan na faɗo abubakar muje li gyara zama wannan da ya yi mini baki na da kunne da hanci har da ido shingen gari mai kare gida shaida ta ta mana suna har muke sanya kaya mi ya ado abubakar muje li gyara zama sarki ya tabbata ban Allah magagin su dan jin mai da mado shingen gari mai kare gida kafin na sauka cikin baitin salatin ma'aiki zane biya abubakar muje li uban tafiya Allah da dutse ga rasula adadin da ya rage ba a masa abubakar muje li gyara zama shingen gari mai kare gida sai ya tambarin al'umma wanda ke ja da kai zai karci kasa da ba ta zamawa ne a banza ba za ka zamo wani ba abubakar muje li gyara zama kowa ka gaishe cikin inuwa kar ka dauki rana bai shiga ba shingen gari mai kare gida kamar kuma da yaushe kan ka muje li nake batu ba kan wani ba abubakar muje li gyara zama bayani da kuskus sai gulma akan gaskiya ba za a yi ba shingen gari mai kare gida bari na ƙara sauti ne magana ni mai mana ba za na ki ba abubakar muje li uban tafiya to kan muje li idan zana ya kullum ba zai shayin wani ba abubakar muje li gyara zama shingen gari mai kare gida sai ya tambarin al'umma wanda ke ja da kai zai karci kasa ce idan muka gane gari ba to da ka ta saurari da ka abubakar muje li gyara zama hausawa na cewa kalwa ake sassaka kafin a jika shingen gari mai kare gida to ku dakata da za ku ji turman tsakar gida mai jura da ka abubakar muje li gyara zama wato ka daura bishiyar nan da kowa yake ɗauka mafuka shingen gari mai kare gida alhaji abubakar muje li kunkin zama mai sawar ka abubakar muje li uban tafiya ya zama gidan baya mai goya kowa masu ba za a yi ba abubakar muje li gyara zama shingen gari mai kare gida sai ya tambarin al'umma wanda ke ja da kai zai karci kasa a sha ayyo wanka ka sabaywa jama'a hidima abubakar muje li gyara zama adamawa mummune hikima da baiwar da duk Allah ya yi ma shingen gari mai kare gida idan kai kira da ba amsa ba wanda ma zai samu zama abubakar muje li gyara zama kyawun halinka da san jama'ar ka shine ya sanya kanka zama shingen gari mai kare gida shingen kaya kake muje li magautan ka ba saba hada ba abubakar muje li uban tafiya zauna da shan Allah sarki ana ma fita ba za a yi ba abubakar muje li gyara zama shingen gari mai kare gida sai ya tambarin al'umma wanda ke ja da kai zai karci kasa shara zane shaban tsoro a gun magauta inda ka fito abubakar muje li gyara zama ga kyan gani ga salisuwa a gurin masoya je gabato shingen